Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin haka ne zai baka damar samun labarai da dumi su da zarar mun dora. Hello? Alo, ina jin kike tun da baki da mutunci na gane baki da mutunci ba ɗaya arziki yake ba kuɗi na 100 sai an biya su duk uban da ya miki tsaye. Duk uban da ya miki ganin koko sai na gani ko ɗewa yake sai ke. Ubanka shi zai min tsayi, ubanka zai min tsayi matsiyaci kawai wanda Allah ya tsira ta. Ina wani shege yanzu ma tun yanzu ne in ta suwa miki da hankali ki kwani tsare wallahi don ubanki. Wallahi tallahi don ubanka ƙarya ka sha kuma ƙarya ka da ina gidan ubanka. Ina gidan ubanka yanzu. An tali wuce. Ina gidan ubanka. Ki waɗa min gidan uban ne. Ina gidan ubanka. Iska banza da yi kawai. Iya gyanda wulakantacce dan shaye-shaye. Ki nika sha. Ni ka ce? Ke jiya kenan. Billahi shi ya koya maka wahala ni uba na da sai an biya ni kuɗi 100 sai an biya su ƙasa. Barawa ya ko ubanka ka turo ya karya kuma karya ka karya karya sha in sai girke ni ko fata na shi ka wani zarkar gana. Yanzu tun da barau ne yake sai na gani. In muka sai ko ta ai dole kai bayani ko dole kai bayani. Ke ka wala abin da kashe sai in biya ka abin ka. Ka gane. Abba ko zuwa kotu. Ki abba ko zuwa kotu. Kuma wallahi karya na dan ni ko sai shigar da ni kotu na rantsa da Allah ta kai ɗari ba dai akan ko yan iska irin ku. To ga ko ta kai ƙarshe ke kai ƙarshen zuwa kotu. Wallahi karya ka kai. Ke kai ƙarshe. Ashe yanzu da ai mun waya da. Ashe auren ɗiba wuta na ki yi. Shi na ni maka. Allah ya isa. Kuma za ki yi kunya. Allah ya isa. Kuma sai ke biya. Zan kunya? Sai ke biya duk kenan. Bismillah. Sai na biya ni? Ko ina muna zuwa mu zauna da ke wallahi sai an biya kuɗin nan. Na nufi da Allah karya ka kai. Kuma wallahi tallahi barin kan haɗa maka. Dukkan faɗi gabana yace sai na koma in koma zan koma amma wallahi tallahi tukari na ma. Aya zaƙin ba. Ba ki tsoron ubanki. Wallahi ni ina son ne amma tun da ba san ka. Ko ya ni iya iyakata wa tun da ba san ka. Ubanki ko ya ce me shi gidan nan bai koma gidan nan abada insha Allah. Da ba ma zan koma ba kuma ko na koma zan goma amma za ka ga wulakanci kai kuma. Gidan uban wa zai koma bai koma gidana ne. Oh, a sai baka da zuciya kenan ko. Nan wanda ke san ke da annabi ya haramta da wuta haka ke haramta da gidan nan. Ko, haba ya hankali zan komo. Na wallahi ba na hankali kai ki komo. Kan ma in gane shi gidan. Kan ma ki yadda in gane shi gidan nan. Kuma kayan nan da ke ɗauka ki kawo su. Shi kenan bari zan kawo maka amma ban shigo kuma in baka hankali kai hankali zan komo. Ki ba hankali ke cuta min. Ai ni duk da ba neman arziki kai ba ciyata kika so babu komi tun da baki neman ki gama lahiya da uwayenki. Ina sayan ko in gama lahiya da uwaye. Amma wata dama ni so ka bani tsaya. Wata dama ni so ka bani in dawo gida in yi amfani da wasu magunguna. Dan ba a kanka haka ta faru ɗaya ba ko mijina na farko ban ɓoye maka. Haka ta faru tsakanin da shi ina so na an kai aure amma daga baya an kai so masa rayuwa da kuma ba saman kaina ba. Ina tare da miyagu na tare da ni na saman kai. Subhanallah. Yabba yace in gidanmu ya sake ni. Nace sun ka bukata sai an sake su. An ka ce an saki. Na zo gida ni amfani da magunguna. Ina gama amfani da magunguna kawai sun so ni ya danin ga rayuwa. Sun kuma ta cewa sai an saki ana saki kuma wallahi su sun ka abun da mutum ci gaba da masan magungunan nan. Shi kenan sannan mun ka dawo daidai da shi. To ba su da tun na wata maganin nan sun ka rabu da ni haka nan. Da sun ka rabu da ni haka nan. Sai matsala ta dan gita tsakanin da shi. Mun rabu da mun ka rabu. Amma wallahi ba kai din ka sa ba kai din ba saboda lokacin da kana bidata suna tura min ka in suka kuma ina son ka Allah ya gani amma ana aure na ai ka gani kai ma ka san lokacin da ka aure ina son ka amma da ba son ka turo mini sun ka ce in bar san ka gaba ɗaya ka ta rayuwa ta sai san saka bani wata dama in ka bani wata dama Zainabu na ba mu ci gaba da sama wannan wallahi yanzu ka gane kana ji dama Zainabu Allah ya miki sauke kana in ba ka koyar da suka faɗa maka abin da nake ciki in ba ka koyar da suwa ba ni su don Allah Aisha ko gashi hello hello na wani lafiya lau
Ya gida ya aiki. Alhamdulillah. Kai haƙuri. Na yi haƙuri a ciki ne nake. Matakka. Na'am. Matakka tana son ka. Allahu. Amma? Na hisuwa mata kai da rayuwa saboda haka yanzu abin da muke so da kai. Ina haka na son ta. Wallahi kwarai. Muna son don kawo kowace mijina da na farko. Allah. Ana so ne mu muka raba ta da shi. Allahu akbar. Bakin mun raba ta da shi. Daga baya. Ina. Ta gaba sha mana magani mun ka yi mata abun ga sai mun ka dan yi ta fitin ta dan abun gan shi amma gaskiya yanzu abu shawara da muke baka idan ta koma gidan nan. Na'am. Ba zaman kwarai za ku yi ba yanzu abin da muke so. Shi kana ji amma idan ba za ka duka shi kenan. Na'am. Sai in ba ta waya ku ci gaba da waya da ita. Na'am. Muna son kaɗan sakan mana ita saki daya. Na'am. Ka san ko an yi saki guda akwai sauran yajiyoyi ko? Akwai. Idan ta koma gida, ta kwasa kan ta koma gida. Mu da kanmu za mu bata magunguna ta ɗora wanka da su idan aka ɗan ɗibi sati biyu ta ji dama ko wata ta ɗan ji dama ka gani abin zai fita rayuwarta ne idan ya fita rayuwarta ka kawai sai ta dawo gidan ka zama ma sai mai ta saboda yanzu gaskiya ba ta gaya mana ta za ta aure ba mu kuma sai ta baka ce sai mun ta kura mata. Saboda haka idan ke kare bayanin ki cikin aljannu wace iri kike jarka ne obanki yau ban san in kwana da rai bura oban uwarki ke aljanat uwarki ta ce bura obanta malho bura oban duk inda iska yi aljani bura oba ne. Hello Hassan. Alo aljani jarka ne obanka obanki ya ce